ai sarkin Kano Aminu Ado Bayero an cire shi an mai da shi gefe an ɗauko tsohon sarkinmu na 2019 bi ma'ana Sunusi Lami. Kai, mutumina! Baka sani mutumina! Kai! An sauke a Aminu Ado Bayero an gane Sunusi. Wane makwa? Ko ba haka ba? Haka yake. Yanzu dole jihar Kano talakawa za su ci ƙwarin gwiwa su ci abinci da nama jarmiya dole sauriki Sunusi tara zama Ka san fa dama Sunusi Lami da Sunusi shi ne adalin sarki a Kano. Shi mutanen garin Kano suke so. Shi ne zawo best one. Dan Allah mu jagije. Sai dai kuma ce mahasada kun makara. Yau gashi Sanusi a hale kan karagadarin Halifa zauna daren Halifa ne martaba Halifa zauna daren Halifa sabon na garkuwa ne tuni ya fito Halifa Habiba garkuwa ku ji sha'an bato Halifa SA domestic nan muka karkato Halifa sarki Sanusi na